Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ga mu da jarumi wanda aka fi sani da Jino M Sharif. Gaskiya kamata a ce jarumi mun ji ta bakinka wannan suna naka. Farko da ni suna na Umar wanda aka fi sani da Jino M Sharif. Kuma ni ma na daga cikin masana'antar kani na ina na jarumi kuma mawai ce wanda aka da kani. To kamar Umar M Sharif da na ji kana abin nan, wai me asalin samun wannan sunan naka? Gaskiya asalin samun sunana soyayya ce. Soyayya. Don wasu sukan ce ma ɗan uwana ne sauran abubuwa amma ba ɗan uwana ba ne, kawai soyayya ce. A matsayin mai gida na yake. Umar M Sharif ne. Shanna haka yake. Gaskiya ne, kuma ina gani kana ɗan yi haka irin startup ɗin haka, kana ɗan ɗaukar bidiyo haka duk a cikin dai soyayyan ne. Gaskiya ne wannan sosai ma kuma ya san da haka. Gaskiya to za ka iya ba mu wani ɗan takaitaccen tarihi naka wanda ka ɗan sha gwagwarmaya a cikin harka ta rayuwa? Gaskiya ai da aka ce rayuwa ne rayuwa, amma a takaice dai gaskiya rayuwa na ɗan sha wahala a can baya, amma kuma yanzu gashi na Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kawo wa shi ne kawai. Shi ke na abin da ne za ka iya Gaskiya shi ne kawai, saboda abin yana da yawa, amma na faɗa ka a dogara ma na san kuɗa da dama za su fahimci abin da nake yi. to gashi nan dai kana sana'a